Assalamu alaikum. Yau zan maku bidiyo ne akan wata application da masu fassara, masu kuma shooting film suka saki, wadda ba a sakin bidiyoyi a cikin YouTube, ko kaga an saki bidiyo a YouTube an kulle shi. To sha ma Allahu ka shigo ta nan wannan application ɗin domin suna neman subscribe ne, za ka samu bidiyoyi wa'anda kake so da ba a sake a YouTube ba. Bari mu shiga, kun ganta nan, ga ta nan application ɗin ke ga, kun ganta, ga ta nan bari mu shige ta ku gani. Arewa 24. Idan kuka shiga wannan application ɗin duk bidiyo da kuke so za ku gansa. Kun gan tana uploading kenan, za ta shiga. Nan wurin search kenan. Kun ga search nan, ga ta nan wurin search. Dukka dai abin da kake nema a wannan, kasancewan ba ni da data shi sa ba za ta buɗe ba da za ku ga bidiyoyin. Amma inda ina da data kana buɗewa direct za ta nuno maku bidiyoyi ɗin ne ba tare da ɓata lokaci ba. Ku shiga cikin Play Store domin ku yi searching, ku sauke wannan application ɗin domin samun garaɓasan kallon fina-finan Hausa ba tare da kun sha wata wahala ba. A nan na kawo ƙarshen bidiyo na, dama na zo ne kawai in yi sanarwa, ba wai dogon surutu za mu ɗauka ba.